Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafi da shi daga ƙasar ta Najeriya akan halin da ake ciki na hararen 'yan bindiga da kuma masu ikirarin jihadi. Da wato matakai da gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu ta bayyana tana ci gaba da ɗauka akan kawo wato nasara na wato wannan matsalar tsaro da ake fama da shi a kafatanin ƙasar ta Najeriya, musamman a wasu yankuna irin su wato jihar Katsina, jihar Kaduna da kuma wato jihar Zamfara da shauran wato wasu jihohi tsirari na yankin arewa wanda suke fama da wato wannan hare-hare na wato masu kirarin jihadi da 'yan bindiga har da masu iban mutane don karɓar kuɗin fansa. Wanda babu shakka wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na bayyana da cewa tana iya bakin kokarinta ganin wato kawar da wato ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, sai dai mutanen gari da kuma wato jam'iyyun adawa na bayyana da cewa wato wannan gwamnati ta gaza ga na alƙawarurrukan da ta yi wa wato talakan ƙasar na Najeriya wanda ta kasa cikawa. Sai dai wato jam'iyya mai mulki ta wato Bola Ahmed Tinubu tana bayyana da cewa ta cika alƙawarurrukan ta da dama a wato wanda ta ɗaukarwa wato 'yan ƙasa, kuma babu shakka wannan alƙawari shi ma na tsaro wato su ma za a kawo wato ƙarshen sa. Sai dai masana sharhi na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da yadda suke ganin wato matakin da gwamnatin Najeriya ya kamata ta ɗauka na ganin da ta kawar da wato ta'addanci a kafatanin ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu haka kowa na faɗin albarkacin bakinsa game da wannan matsalar tsaro. Masu sauraro, menene ra'ayinka game da yadda kake ganin wato gwamnatin ya kamata ta ɗauki mataki na ganin wato ta kawar da wannan matsalar tsaro wadda ake fama da ita?